aljana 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 kece aljana. Kaga Allah san mun yi sa'a nan. Malam ba? Bare ku. Assalamu alaikum. Malam dan talla kenan. Assalamu alaikum. Ta tsaya da. Ba ci dubu sai da malam. Assalamu alaikum. Muna cikin wani hali ne malam. Dan waje. Barka dai. Babbar magana ce take tafiya da mu malam. Allah ya taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake ka. Wannan gaskiya ne. Mun san inda magana ce to wani kambun baka ko shune ko ture ko magude ko ya kife kai ko ya kife ko aljanu. Aljani ko baki ko bari ko kore ko shudi ko bulu. To wannan magana tana kan hanya. Ya kai. Ka san ni da kula-kuli. Wannan gaskiya ba yadda dan wake bai faɗi kyale yarinyar nan. Wannan gaskiya ne. Nace ai ni ku ko ƴar gidan shugaban kasar ina ne. Malam. Buduro aljana ka koya? Malam albarka. Ifiritu ce jinni. To na daure aljanna. Aljanu ba aljani ba. Na daure namijin aljani, na daure macen aljani, na daure yaran aljani, na daure budurar aljana, na daure kudindirin aljani sun fi 60. Wannan gaskiya. A shekara ba kenan nake biya maka. Daga lokacin da na fara ainihin aikin zuwa yanzu, na daure aljani kamar 3,200. Aljani 3,200. Malam. Kullum aikin kenan. Ina zuwa. A faɗa hankali. Nan. Aljana ce. Kwarai ga ta nan. Budurwa ce. Ba ku da ikon ganin ta, ku zauna. Ba ku da ikon ganin ta. Ba za ka ganta ba. Ba za ka ganta ba. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Ai na daure ta. Zai nura. Na daure ta zai nura. Sun ma dare ta baya miki. Daga dan. A gidan matan aure ne fa ina za ku ina matan aure Karo ba gidan matan aure ina za ku je Risaki Malam don da kanka to wani matan bana subhanallah gidan matan aure ne fa ina za ka je ka tama da dan ubanka neman fa kallafi muke malam ka taimaka mana don Allah don Allah ne mun kala da malam gidan matan auren za ka ci ce ta biya mu tana ina ku aljana ne ban ganta mun muna da irin namu yadda muke na matan aure ina wata aljana ana haka ni ban gane ta ba kai matan aure ce a matan aure ne gidan matan aure ne ni ban ga wata aljana a subhanallah gidan matan aure ne fa ina za ka je ka riga da ka san ina za ka je haka haba da Allah kuna maza haba kuna maza ku ba da mu kuna tsoron aljana haba abun ya fi karfin maza inna lillahi wa inna ilaihi raji'un